Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abarkamu da sake haduwa a wannan darasi. So a yau zan mana yadda zamu samu 1 gig data na MTN wanda suke rabawa a ƙarshen shekarun nan. Za a ce kamar Christmas gift suke cewa ba. So da farko idan kana so ka samu data dole zaka downloading application din my MTN kamar yadda kuke gani. Wanda ba shi da application zai je zuwa Play Store sai search na application. Za ku je Play Store sai ku search application my MTN. Sama MTN ashi nan muka duba zaku ga shi my MTN NG kamar yadda kuke gani gashi so zamu shiga kun ga mu dake muna da shi sai dai mu open wanda ya downloadin application my MTN zai zo cikin kan wayar sa sai ka yi shi sai ya shiga ciki so idan ka shiga cikin my MTN app zai kawo maka kai registration ka sa sunan da sunan ka da kuma number waya ka ta MTN wacce yake ciki za su tura maka OTP da sauran abubuwa da so abinda ake so da kai gabaki daya ka samu line MTN guda biyu da naka da wani saboda da su zaka yi amfani dole sai kana da line ka guda biyu na MTN zaka yi ko da baka da guda biyu zaka iya neman na wani abokin naka ko na wani dan uwan naka ya bude don da ya dauko shi ya shiga sai ga my MTN app din sa ya bude a haka so ga wani gunan da aka sa yellow center gashi nan nan gun to nan gun zamu je mu danna to wanda idan na gun nan na yellow sai ka danna gun yalo center in ka danna za ka ga sun ce maku enter your ga wani guna nan gun sun ce enter your loved ones number here so a nan kuma abinda ake bukata da kai sai ka dauko ta number MTN din taka ko kuma ta wani wanda kake da shi a kusa da kai ko ta dan uwanka ko ta abokinka sai ka zo nan gun sai ka paste da kai na yi copy na wata sai ka paste ka sa number ta dan uwanka ba ta layin ka ba sai ka saka in ka sa sai ka danna send gift zaka jira in dai ka sa number MTN din sa daidai sai ka jira zaka ga sun tura masa 1 gig to shi ma a cikin wayar sa irin yacce kai sai shi kuma ya sa number ka haka za ku ta yi kamar yadda kuke gani kun ga sun sa mana yanzu sorry the gift would they have been assisted so suna nuna mana cewa yau an cinye ta yau sai kuma gobe in Allah ya kai mu sunan da awa daya kun karfe 12 na rana kenan gobe haka za ka yi ta yi idan ka samu layuka guda biyu zaka zo idan a wayanka ne sai ka sa number wacce shi ma a wayar sa ne sai ya sa number naka